Ebana, People's House Studio. Oh man. Kano to KD. Emana Emra Butin. Kine up on the beat, bikin na sallah ne, kowa ya ci koshi ai sallah ne. So agun kasan na sallah ne, kowa ya burge ai sallah ne. Feeling the form ai sallah ne, ana so agun kasan sallah ne. Wide wannan sallah ne, Mr. DJ kasan sallah ne. Sallah ne, kowa ya zo ai sallah ne. A ci nama ai sallah ne. So agun sallah ne, malam ku taka kafa, sai ku harba kafa. Swagun sallah ne, wannan wakan sallah ne. Salamu alaikum, na zo ku bude kofa. Salamu alaikum, wannan bikin ai sallah ne. Sallah ne, swagun sallah ne, wannan wankan sallah ne. Malam Yaran Kano KD sallah ta zo, kowa ya zo, ni ma na zo. Kowa ya zo mu lo buta mu je mu yo sallah gudun sarkin mu Allah, domin sallah ta zo sai murna, farin ciki raina kaina domin na san sallah ta zo sai murna. Kano Kaduna murna muke, dukan sai dai murna muke. Show filin murna muke, wallahi tallahi murna muke. Farin ciki duka murna muke. Yau sallah show mun burge su, yau mun burge su. Salamu alaikum, na zo ku bude kofa. Salamu alaikum, wannan bikin ai sallah ne. Sallah ne, swagun sallah ne, wannan wankan sallah ne. Malam Ase sallah ne, wannan ai babun sallah ne. Ase sallah ne, wannan ai babun sallah ne. Swagun nan ai na sallah ne. Yan mata sai ku taka ne, sai ku taka ne. Wannan a bikin sallah ne. Na gode Mr. DJ kai, na gode. Bikin na sallah ne, casin sallah ne. Sallah ne, malam sallah ne, ai sallah ne. Usijo sallah ne, lafalafai ma sallah ne. A tsayayen ajiya sallah ne. People's Sound Studio.